A'udzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da sake dawowa wannan sharhi da muke hira da women leaders na local government na cikin Bauchi state. A yanzu dai muna cikin garin Itas inda za mu hira da women leader ta PDP wato Hajiya Samira Ibrahim. Hajiya Samira Sanders ba. Barka dai. Hajiya Samira mun gode lokacin da kika ba mu a cikin skill lokaci irin naki kurare. Da farko dai muna so ne mu tambaye ki akan yanda kika jima kina cikin siyasa gwagwarmaya da kike takawa a PDP da jimawa. So wanne rawa kike gani za ku taka a wannan zaben da zai zo a 2023? To a'udzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mu mata a cikin jam'iyyar PDP in ba mu ce mun gode wa Allah ba dai ba za mu ce mun gode wa azabarsa ba. Tunda jam'iyyar PDP tunda ake gwamnati daga APC PDP wata jam'iyya wadda ta taba gwamnati ta kafa gwamna i kasa babu wata jam'iyya da gwamnan su ya tashi ya tsaya tsayin daka yay empowerment har aka san da mata a local government din su aka dauki mota aka bata aka ba ma youth leader aka ba wasu daidaiku haka sannan matayenmu yawanci an tallafa musu wajen sana'a da kuma abin da suke yin sana'a da shi an ba su keken dinki injin markade injin murjin taliya kudin jari yawancin aka sarari haka gwamnati mai girma gwamnatin jihar Bauchi kaura ya ba mu wannan kaya ba abin da zamu ce masa kuma sai dai mu ce masa Allah ya saka da alkhairi to me yake ganin cigaban da ya dace gwamnati ta kawo a bangaren mata ci gaba da ya dace aka a bangaren mata domin su saka mai girma gwamnatin jihar Bauchi wannan ka ai ba sai kai tambaya ba mallan kamar kana bata bakin ka ne ai ai yanzu mata a local government din Itas Gadau zan iya maka rantsuwa akan cewa mai girma gwamnatin jihar Bauchi idan bai zo Itas Gadau campaign ba kar ka manta ba zai samu matsala wajen guri'unsa ba saboda mata dama su ne zabe kuma mata su ne amana sannan kuma mai girma gwamnatin jihar Bauchi ya rike mu bisa amana da shi da matarsa Hajiya Aisha Lami ta rike mu amana 100% ba abinda za a yi na mata wanda ba za ka ga ita ce akan gaba ba in ka lura yanzu kamar misali layin fiade din nan a jihar Bauchi ai yayi karanci matar mai girma gwamnatin jihar Bauchi ta tsaya tsayin daka mace ce wannan mai kamar maza ta tsaya tana kwata wa mata yancin kansu to wajen wannan layin to kaga mu dai ba abin da zamu ce mata sai dai mu ce Allah ya saka mata da alkhairi kuma insha Allah za mu saka musu 100% to yanzu me yake gani amfanin shiga siyasa a wurin mata saboda mata da yawa da wasu ba su san shiga siyasa da sauransu kire kika shiga kika cikin ta me amfanin ta da ya dace ki fada musu su ma su samu su shigo a cikin zabe na gaba amfanin shiga siyasa a mata kaga idan baka manta ba ana iya samun mace ta yi gwamna mace ta fito takarar shugaban kasa ta fito reps ta fito senator dan majalisa to me zai hana mu mata mu kawo kanmu da kanmu kuma mu ne guri'un mu zo mu mararawa mace yar uwar mu baya akan ta tuwa nan zabe saboda duk maganar da zaka gani mutun ya fada maka ko kuma wani ya zo ya taimake ka wallahi bayan mace ce mace ta ita ta san tausayin mace yar uwarta sannan mu kuma mata ba mu da wani matsala a tsakanin mu da mata ko yanzu mace ta fito takara za mu mara mata baya a matsayin mu na uwar mu kenan ta fito mana insha Allah to Allah ya taimaka wani shawara zaki ba wa matan da wanda ba su tashi ba ko kuma wanda suke sha'awar shigowa siyasa wata shawara zaki ba su yanda za su tafi yanda su shigo wasu siyasan suka shigo to da farko dai ina so in bai wa mata shawara idan za ka yi siyasa ba wai za ka fito siyasa don neman kuɗi ba ne ko don neman wani abu a'a ka yi siyasa domin mutunci kuma ka yi siyasa da za ka kare kanka da kanka mutunci da kima idan kowane ɗan siyasa siyasar da ba ta da ubangida aikin banza ce ni kamar ni yanzu a Itas Gadau akan imamu zan iya hakura da komai a siyasar PDP kenan don ni shine ubangida na kuma shine ya san mutunci na dan kaga shine yasa zan ce wa mace a mace dai ko a namiji ma ina mai ba su shawara in za su fara siyasa kar ana renanta ne da su
amma dai su zanto a karkashin wani suke sannan kuma mutumin nan adali ne wanda ya san adalci kuma a matsayin sa na shugaba wanda ya iya rike shugabancin kansa da kansa to alhamdulillah mun gode malama Samira kire da muka yi kenan da Samira Ibrahim women leader ta PDP ta Itas Gadau local government mun gode malama Samira nagode Allah ya saka da alheri